Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoyanmu na YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Talakiya Ventakati TV. Kun ji mu kwana biyu mun yi shiru mu da ofisa ko wallahi muna nan Allah mu nan dai mu ta muna ta shirye-shirye ku kwantar da muna nan muna ta shirye-shirye ofisa zai za ku sha mamaki cikin kwanan nan ba kwanan ga za ku sha mamaki insha Allah kwana biyu kun ga mu shiru muna nan muna ta shiri ofisa zai fito da bindiga kawai ai kawai mun je hutu ne ka gane ko san yana aikin da muke yi nan inda muke sai a hakuri ba ma samun lokaci kwana biyu wallahi ba aiki da muke ba yanzu ya kamata yau mu fito mu ba mu sai mu hakuri dan Allah ku ya hakuri insha Allah wannan karan nake ga muku za a shirya wata gaga za a shirya nake ga muku don wanga karan nake ga muku baki ne zai shiga hori to shikenan da sai kun ji mu sai kun ji mu ko komanta muna ba ku channel din mu mai suna Dan Talakiya Ventakati TV ku je ku mana subscribe daga nan ku danna kararrawa kuma danna like in wannan video ga ku mana share zuwa to wani wajen Naku ne ofisa? Naku ofisa da ustaz. Mun cire sababbin manya-manyan wanduna. Ofisa da ustaz za a zubo kwanan ku kwantar da hankali. Muna neman manya-manyan wanduna da manya-manyan riguna da kuma sabon aktoci da muke so kawai ne. Za ta fashe. Za ta fashe kawai. Muna nan insha Allah za ku gan mu ha. Wassalam.